Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci ina mana barka da zuwa malamingida.com ma'ana makarantar matasan arewa. A wannan darasin zan bayyana maka yadda za ka sanya sauti a manhajin yanar gizonka musamman aka baka kwangilan gina website da za ana sanya waƙoƙi ana biyan ka domin promotion. Saboda haka a kasance tare da mu. Barka da zuwa, kamar da na faɗa za mu faɗa kan wannan darasin gadan-gadan saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskar na'urarmu wato na riga na shigo dashboard kamar da muka sani za mu zo za ka iya /wp-admin wato za mu shiga ta bayan fage. Saboda haka za mu zo mu zo site visit nan ba matsala ko kuma mu je mu shafin da muke so mu yi aiki da shi. Saboda haka zuwa shafinmu na gida ke da wuya muna so mu sa ne a game da mu. Muna so mu bayyana cewar har sauti ma muna iya sarrafawa. Saboda haka kamar da muke iya gani a nan muna da section. Abin da za mu yi a nan shine za mu sanya wata sabuwar koro a nan gefen domin mu ci gaba da aikin tamu. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba za mu zo mu nan inda muka ga an rubuta enable visual builder. To a yayin da ita Divi take bambami domin ta buɗe mana wannan shafin, ina shirye da waƙoƙin da za mu sanya a gefe wanda gaskiya na ji daɗin wannan waƙan wato mawaƙin shine Nana Kwabena. Saboda haka shine ma sautin da muka sanya a introduction don na ji daɗin waƙan gaya. Yau kamar da za mu iya gani mun shigo sashen wato visual builder kamar da muke gani za mu ga su layi-layi nan suna nunawa. Saboda haka abin da za mu yi a gurguje ko mu zo mu buɗe sabuwar section a ƙasa ko kuma mu sanya row. Saboda haka bari dai mu sanya row a nan. So za mu sa mai guda. Sannan a nan wajen modules sai mu duba menene muke so mu sanya. Kamar yadda na gaya mana ita Divi Teams ta san cewa akwai ababai da dama da za ka iya nema. Shi yasa suka sa duk wani abun da sun tabbata za ka iya nema domin gina manhajanka. Saboda haka abin da za mu sanya yanzu ai za mu sa sauti ne shi yasa muka ga inda aka ce audio sai mu zaɓi audio. To a nan za ta kawo mana shin menene wato taken waƙan. To wannan taken waƙan sunanta shi no dull beat shine sunan takin waƙan. Sannan shin waye yayi wannan waƙan? To kamar da na gaya maka a sunan wanda ya waƙan sunan shi Nana Kwabena. To a nan kuma menene sunan album ɗin? To bari mu je sa Africa kawai in muka sa Africa. To a nan shin ina ne waƙar take abinda ita na'urar take tambaya kenan sai mu zo mu nan sai mu uploading. To muka zo upload za ta nuna mana wato ita library mu ko kuwa mu uploading. To dama ba ta library mu za mu zo mu ne mu ɗauko ta. Bari in selecting. Zan zo fuskan desktop da na ɗora ta a desktop. To ga ta nan a nan ga sunan waƙan sai na buɗe. Idan a nan za ta fara uploading waƙan. To kamar da muke iya gani uploading ɗin ita wannan waƙar ke da wuya za ka zo nan ɓangaren sai ka ce upload an audio file. To nan ta nan za ta garwaya ta kawo wannan abin da ake playing a nan wajen sannan shin ita waƙan tana da wani ɗan hoto. To a nan sai mu zo mu ce mu add image shi ma kazalika zan ɗauko daga fuskan na'urata dan na je Shutterstock ne sai na ɗauko hoto. Bari mu ga gashi nan wato kaman tambarin Afirka kenan.
To gashi nan na kammala sai dai hoton tana da nauyi kamar da muke gani a nan. So za ka iya rage nauyin hoto. Ina kamar na yi magana a wata darasin amma in ma ban yi ba zan yi musamman domin nuna maka yadda za ka sanya hoto da bata da nauyi. Saboda haka sai mu ce upload image. To a nan za ta sauke mana kamar da muke iya gani. To ga hoton a nan. To kamar da muke iya gani nan kuma akwai link, in akwai link ga background za mu iya canza background, bari mu ce ba da baka don a ga rubutun yadda ya kamata. Ga ita kalangun a nan gefen. To yanzu kamar yadda muke gani wasa-wasa wato mun kammala, sai dai mu ce mun amince, sai mu zo mu nan sai mu tabbatar da cewa mun yi saving ɗin aikin tamu. To da zaran mun kammala ta gama wannan bambamin ta ce save, wato aiki ya zanna kenan. To a nan ma iya wato kunna waƙan mu ji abin da ya wakana. Sai nake ji kamar ɗora waƙa. Assalamu alaikum ɗaliba ko ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da saura daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. To ni ma dai mawaƙin ne amma bari mu dakata. Wannan yanda za ka sanya wato sauti kenan a manhajan yanan gizonka. Saboda haka kammala wannan ke da wuya, sai dai in zo ne nan in ce exit visual builder. Saboda haka ko da yanzu ne ka je website ɗinmu na zakaiya.com .ng, in ka je shafin game da mu na ɗora waƙan a wajen domin cire kewa da dai sauransu. Saboda haka abinda zan iya ba mu kenan a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode domin zarafin da kika bani, ka bani ko kuma ce kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasin. Na gode.